duk ran da naga tuwo sai nayi wa shedan Allah ya isa, saboda shi ya ja mana wannan masifa wallahi. ka faji sunansa tuwo, ko daɗin ji babu. wallahi tuwo ni in ba na nama ba haushinsa nike, ko tuwon me haushinsa nike ji. wai tuwo, ka ji fa tuwo. Allah ka gafarta mana. yanzu matarka malam ta ebi dumame da safe, akwai wanda gidansa fa in an tashi yin tuwon ma da na rana da na dare ake gwamawa, tunda dama dai ta san in ma bata hada ba an jiman dai shi za a maimaita. ku daina don Allah jama'a, ku daina. ran da Allah ya ba ku